Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood rediyo. An bankaɗo asirin wani darakta da furodusa. A satin da ya gabata, wani darakta da furodusa suka gayyaci wasu 'yan mata masu tasowa su biyu a cikin Kannywood, inda suka ce musu za su je su yi wani aiki. A gurin aikin za su yi kwana 2, inda da suka je gurin wannan aikin dare ya yi, shine wannan darakta da furodusa suka zo musu, suka afka musu, ma'ana suna nufin dole sai sun yi baɗala da su. Su kuma wa'annan matan da yake ba sabon su ne yin wannan abun ba, inda suka nuna musu su gaskiya sana'a suke yi, ba wai wannan harkar ce ta shigo da su cikin masana'antar ta Kannywood ba. Inda wannan furodusa da darakta suka nuna musu sam ba su san wannan ba. A wannan gurin ne suka yi musu fyaɗe, ma'ana suka yi musu ta ƙarfi da yaji, inda dole sai da suka yi mu'amala da su. Waɗannan jarumai su biyu mata sun kawo ƙara cikin masana'antar Kannywood, inda ake yin kes ɗin a halin yanzu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin jin ci gaban wannan labarin da ma wasu sababbin labaran na Kannywood. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood rediyo.